na zo da tambariya, duka da zagi kusan gwama ne ba za na duba ba, da na fahimci kina sona ba za na koka ba. Jini da albishirin kuma abota sauraron waƙoƙin Junaidu Available da masu gayyatar su zuwa shagalin bukukuwa, taro da ma sauransu, ko kuma masu muradin mallakar sabon kundin waƙoƙinsa na sabuwar shekara. Maza hanzarta garzaya cicciɓi wayar salularka ta Android, bincike application na YouTube ka tsunduma, kana ka rattaba hannu zuwa ga kalmomin rubutu kamar haka. Idan ka samu nasarar shiga wannan channel, maza hanzarta ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin abubuwan da ake ɗorawa. Kuma kada da kumanta, sabon kundin Junaidu Available yana nan tafi ba da jimawa ba, wanda ya mallaki waƙoƙi kamar haka. da irin halinki ita nake kaunar yin aura duniya, babu sukuni duk sandare. Idan wannan shine karanka na farko shiga wannan tasha tamu, ka yi mana subscribe, kana ka danna ƙararrawa, idan kuma ka yi sai ka danna like. Mun gode. In an yi ruwan sama ko za ya gyara sai ya sha wuya.